warawaran gwalgina da ke hannuna da sarƙoƙina su ɓace bawan Allah nan ya ruwa ya saki kai Allah ya mishi albarka sai na ji ƙaunar shi da shauƙin sansa ya daɗa shiga raina dan Allah in kin gaba bane ki mun godiya ki ce ya daɗa mun godiya wurin mahaifinsa ba ki gaba in kwace ni yan fashin nan kokari suke yi ita ku kyale ta mata ta ce kika kuma ba aure ta kai ba ai ce ya ce ni baki gani ba da ba san kake ni ko sun kwace mun da kudin jakata da komai in gaya miki kai bawan Allah nan naji sai na ji kawai ni yanzu gaskiya kawai ni ya zama matar gaskiya wallahi haka kai mata ta ce ku kyale ta baka ce bayan mun san mijinta ya mutu ƙarya ne ai mun san ta wallahi sai ta mun gwamnati mai mata fiya da wani ce a'a ai kwanan nan muka yi auren da ita kwanan nan muka yi ba ki gaba ice ce ni kai gaskiya Allah yi wa baban da kin ga baban ne ce daɗe mun godiya mun haɗu kuma ki ce ki turo min shi da Allah kin ji yauwa ai na ji daɗin wannan abu da kima na da kida na gane ka san ba san kai canja ga wani abu sai da yan fashin nan suka tare ta nace na zo na cece ka kashe ke tun daga nan ta na ce mutum da ne shi ke nan ki ta kawo da sarka kuma ita ba san canja ga wani abu ba ta san ni nake canja kamar nan ba in zo in ce baban mu ne ana neman aure ai ita ta yanzu za a yi aure da uba zan ja ta rikice a duniya da kai kake so ka kwantar da hankalinka ai yanzu wannan ba wani abu bane ita hankalin murar da ya tashi ka gaya mata kawai ba komai mu ci gaba da soyayya a zuwan ni ne baban nawa in dinka zuwa muna zantar da ita amma baka tunanin hajiya na tafi gane ko a kan mata ina ba wani abu in muna nan kawai ba su kenan ba sai a je a ce mata na mutu wallahi wasu tare su shigo har yanzu ba wani abu bane me isa dakata me isa ka ga na zauna lafiya a rayuwa ai Allah da na kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me kin awo da in ba ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na bi uwata na bi ubana na bi Allah na bi ma'aiki to dan me ba zan samu bane a rayuwa ka gama ka more ka gani ai more rayuwa ka ci sa a rayuwa Allah ya ba mu irin ta amin Allah dan ga wa duk abin da na taba sai yayi albarka ko bai da albarka da gashi kai ma je ka kai albarka ai ka gama to ina dige sun nuna ma zama na ya kare to zan ga mata da abin da yake na gode da Allah kuma an tafi da gurtawa sai ga mata sakon nan ka buga nawa aka buga da ni wani irin tukku da masifa da makilci ne ba a haɗu mu kwanan nan wasu an gaba yana sai da kenan na ce Allah bawanka ne ni dan shiga cikin wani yanayi Allah wace ni ga yanan daren da kau kuma a gaba na suka shiga cikin bala'i da masifa ina ganin ya kamata ki gaya mata gaskiya saboda idan ta so ta gane ke ki san ba za ki ji daɗi ba. To kin gani Farida na rasa yadda zan yi ta ce ita dole sai dan masu kuɗi ni ina ganin idan na ɓullo mata wannan hanya ina ganin kamar za a samu rawa kin ga daga baya sai a zuwa iya ce mata yayi accident ya mutu shi uban yaro kin ga ina ganin za ta amince a wannan in ne mata haka. Ai ita ta haife ki ba ke bari in gaya abin da muke shiryawa iya musu zani kawai sai dai su kalle mu su mana adda ki gaya mata kawai ga abin da ke faruwa kuma ina so ina ba zai taɓa yiwuwa mutum ɗaya ya abin da mutum biyu zai yi ba ki gaya mata in kika gaya mata sai ki ga Allah ya taimake ki ta amince da haka din ta taya ki addu'a mahaifiya kuma ga ɗaya hata da hijabi ko ubangiji yanzu ya zan tankaro umma da wannan zance babu komai ki gaya wa Allah ki tinkare ta ki gani ai addu'a ba ƙarya ba ce ki tinkare ta ki gani ni ina ganin ɗan haka ya fi ina ganin abin da ya fi na to shi ke ba kuma Farida na gode wanda za a yi ni bari ƙarasa shi
wato ke dai daga karatu sai dai a saka fim a ta kallo. Allah tun da hutu ake ko? Wato wata ya shawara ce maganar baban baba ne. Gaya miki mutumin nan dai daga zuwa maganar zancen auren ku ke da baban da aiko gaya miki mutum sai ni ma ta juye. In ga ɗa ya auri ya uba ya auri uwa. Ɗa ya auri ya uba ya auri uwa. Mun daidaita kanmu ne da shi baban nan. Umma, ai bidiji ba da ce ni na aure shi ko sai ki nemo wancan da ya fa amma ni aure ake ta arowa. Ke ki shiga hankalin ki ne. Sai aka addini ya hana? Mutum ya gani yana so na. Ni ma ina son sa. A to da in zauna ba aure ne ga baba ki ba ta da aure tana so na fa. Shikenan ke shi ne jin dadin ki? Dauki kwarin ka sai zuwa sai samu da arziki na. Shi da sha da sutura za a yi mishi kuma gidana zai zo ya dauki kwarin ka. Shi ma ba rufin asirin kansa bane kuma rufin asirin baban lan bane? A ba zai yi ba. Su wa'anda in kice nemi wani to su wa'anda gaba ɗaya suke zuwa neman zawarcin na kuma waye magana aure mutum biyu ne Naziri na malam Kato bai min kalmar aure ba shi sai soyayya ake ta zuba kawai ta dai zai dinga banka saka sai ina kallo abin da ya ce kenan nace ba zan yadda ba ni in ba aure za ka yi baka tafi sai wa na biyun su Yakubu ice zai dinga rera waƙar soyayya ne waƙar soyayya bai mun magana aure ba to me zan yi da waƙar soyayya haka ake nace a amana ka to wannan kuma da yake talakan ne yace aure kika ku ayyafi su ni ina son sa karki ta kula mun malama yawwa in baban lan ya zo ki same shi ki gaya mishi yadda muka yi da mahaifinsa To shi kenan. yawwa ki ce mun daidaita da mahaifinki ke yaya ne ya ni wani duniya ba mai hana ni auren mutumin nan illa da za illa wa ba mai hana ni auren mutumin nan duk duniya tun da na ce na ji na gani shi ma ya gani haka ake yi ani da shi sai dai mutu kara ba kin san kyauta ki ce ki dinga iskanci sai yanzu kin san cewa aikin ki a gidan da shi ne ki dafa mu abinci waye sai dafa abincin sai yanzu zan ki zo mu gida in ka san abin da kake faɗa yanzu ai ka buɗe baki ka ce wa ta silla za ta biya wa iskanci saboda karatun da na je a garin ki Allah ya hada ni an gaya ba na gaya ba wani ka sai to duk abin da za ka yi kin ga hajja idan muka ɗaga hankali addu'a amma ba za mu iya mai da hankali ba addu'a za mu da zai samu aiki Alo, adabiya ya ki taho, adabiya ɗin mata. Alo, adabiya ya ki taho, adabiya ɗin mata. Adabiya ɗin mata. Na kauta adawa ne, adabiya a autari ɗin mata. Alo, dole na zo na ɗauka in yi kora ku ce mini madalla. Na kauta adawa, dole na zana baki ki yi kora. Alo, dole uwa da wani tsakiyo, sai in ce miki madalla. Zama kora adawa, dole na zama ɗauka mi kora. Alo, mai uwa da wani tsakiyo, don a ce mana madalla. Wasan ƙauna idan ya ɓaci a daina in an ƙiya kwasa an yi buga ta soke kalli idona da ke nake kira ni kan ƙauna kullum cikin ruhina iye na kauta adawa yan uwa sai ku ce min malam kuma Allah din annabi idan ka je za ka da ka kamanta ka siyo man kanka Ka sani abin da zai bada ya tafi raki? Za ta baraka shi kuma? da da To ka shiga ma. Ya ba ka kuɗi! Matsa ta wani wasa kai namijin nunawa ka tattaro sadakin sahuna ka so ka yi nunawa rike igiyar raina sam kar ka yi yardawa Allah ka kora adawa yan uwa sai ku
ku ce masa madan matambayi yana busar ƙauna yana ta yi ƙarawa ina fito ina cigiyar bege mai so nake dubawa ina tare da ƴan waƙe na taho ina dubawa allo sai ki zo ki dubawa taho ki ce mini madan. To wallahi wannan abin da kake ba rayuwa bace saboda kana da aure kuma za ka haifi ƴaƴa idan sulkar ka suka baka ba ka ji daɗi ba ni ba da mai haka ka iya yanzu da a gaban sulka gaban nawa sai ya nuna wa sulkar shi wannan mugun halin a gaban nawa kake wannan aikin a da kuma abuci ne kai ko bai kai ba na abun bai ana tsammani masana zance kan ce idan gida ya sauya rawa ma haka zalika musamman a zamanin da yake tafi da sabon salon sauyi idan ka ke gudu lallai ba samu gangamin ta'addanci yayi kawanya ka karkara ma abota zaman rudani zaman zulumi da karancin kwanciyar hankali tunda kun nuna mana mutanen banza ne ku wallahi sai mun nuna muku mu wannan mutanen banza ne da mu da jama'a garin nan kowa ya zauna lafiya shi ya so dan haka ne muka bude sabon shafi shirin da ya samar wa kansa gurbi a nahiyar canji daga da'irar masanan aiki dan shiri waka da ruwa tare da shi Allah ya shirya shi in ba zai shiri ba Allah ya tunku da giyar sai tafi can inda za a yi maganin kuma tana da labarin duk wani ɗan iska da ɓata gari da yake cikin wannan da kamfanin Cross International. Da wannan haukan da kake da wannan shashancin da kake ba zai maganin matsalar da ka zo don ai maganin ta. Na san ba ka san ɓacin raina. Ba ɓacin rai ba har jini na zai hawa gidan nan. A shi lamari na ɗan zamani. Ka haife shi ne ba ka haifa da ba. Wani ka san waye wannan ko kai kana celebrity ɗan matan da suke man waya sun fi su 100,000 a Najeriya. Saboda wannan kan wata ka get out. Gaba dai. Sato kasa kasa da ya zama tsumma makunshin cuta a tsakanin jama'u mabambanta ra'ayi shine shirin kwaikwayo da ya zama abin dir asha kaico da har ya samar da gudunmawar tsanani da tsananta a tsakanin ma'abota soyayya fahimta da lumana gaba ga zuciya tana taɓa manguna rabo da juna zuciya da kuna zafin bambana ga zuciya tana ta yin rabo da kai masoyi raina bai ya so ta kwagurina ina zauna sai kuka ta kai ya kare ruwan idona ina kwanta bacci na kasa daure masoyi ta kuma gana in har ka zo zan daina kuka ta kuma zo magana rabo da juna zuciya da kuna zafin bambana ga zuciya tana ta yin kuka babu walwala a fuska in san babu murmushi a gona babu mai kula da ni ina zan samu dan sabunna ba misalin murmushi in biya da ke ci gani na ba ci ba na sha kin biya da ke ci gani na rabo da juna zuciya da kuna zafin bambana ga zuciya tana ta yin kuka sassaka na yana ta wakan sadakan kafarin cikina sassan rabin jikina sun mace saboda kuna sakin sada kai san bana yi buri na ganka dare da rana soyayya mun dauri a zuciya
din shi ya kawo to sai ka je gidan rediyo ka faɗa tunda so kake kowa ya sani ni ke sa maza gudu ni ki gudu yanzu ka shi karnuka suna mono za su zo kawai na ba dan ya ku je ku yi zo nan yanzu yanzu ka shi ba haushe na wayo Allah shiri ne da ya bayyana hasashen jarumin masanin aiki wanda ya bada umar Ilyasu Abdulmumin. Asalin furen masoyan Hausa tushenta mai kwari ne, sunan harkar fitacce ne a bakin yara da manya. Jamila da Jamilu. Saira Movies bajimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa ya zo don ya samu rabonsa. Zo ka zauna, zo ki zauna mu kalla tare. Ban yi zaton za ku ji haushi ko ku yi saki ba. Jamila da Jamilu. Jamila da Jamilu. Mun yarda mu mun amince ba mai raba mu in ba mutuwa ba. Ita ma dan dole ce duka mai rai ba zai tsallake ba. Ita ce mai raba kauna ba mu san yaushe za ta zo ba. Da a ce lokaci guda za ta ɗauke mu da mun ji daɗi. Ina tsammanin baki da cikakken labarin abin da azzalimi Jamilu ya mun. Jamila da Jamilu. Sanin adalcin soyayya sai Jamila Jamilu. Tausayin juna kawai ce sai Jamila da Jamilu. Sadaukarwa kai da kauna wannan sai Jamila Jamilu. Yadda wadda babu cuta wannan sai Jamila Jamilu. An kaga murmushi na kauna wannan sai Jamila Jamilu. Ka taho ka kalli zaman soyayya kun Jamila Jamilu. Rayuwar aure da daɗi in ji Jamila in ji Jamilu. Soyayya ce ta sa haka in ji Jamila in ji Jamilu. Suka zamto abin kwatance an ka kira su Jamila Jamilu. Jamila da Jamilu auren soyayya da daɗi. Jamila da Jamilu a ɗaura musu aure in ji masu magana. Namu Jamilin da tamu Jamilar sun saka tozalin jan ra'ayi da saurare. Sai ma ranar nazarin shiri nazartacce Nazifa Asnani shiryawar Jamila da Jamilu a hannunsa ta ɗaukar nauyi babu kyashi ko ganda. Ali Gumzan mai gidan shirin Jamila da Jamilu. Tun da kika sa Jamilu ya ci amana ta ba zan karɓi uzurinki ba sai na hallaka ɗanki na kuma hallaka mijinki ke a ƙarshe sai na hallaka Wane su wane gwajin kwanji da shirin Jamila da Jamilu. Tsayuwar wata ta wuce kakalanka mai kakale. Babban darakta mai hikima Aminu Sera jagoran tafiyar Jamila da Jamilu. Nemi naka nemi naki kada kallo ya bar ka da kina. Jamila da Jamilu. Na tabbata akwai abin da suke shirya mu. To yau zan kawo ƙarshen fargabata. Duk abin da zai faru, yau sai zai faru. Na gaya miki. Kina ji? Ko ba ta ji na? Tsakanina da kai don gaskiya ni na yi zurfi kuma kamar ma na fi ka damuwa akan auren nan namu alhaji. Ka san shi aure nufi ne na Allah kuma
sai na ce to zan baka shawara tunda dai na gani na amince kuma kai ma ka amince me zai hana ba za ka fito kawai magana aure na ba gaba daya ba sai an tsaya wani janye ba tunda ni ina da bukatar auren da wuri kan zama haka amma a hakikanin gaskiya duk mutumin da a rayuwa ya ce iya kaunar ka to ya gama maka komai to ina da yan uwa ba zan yanke hukunci ni kadai ba ya kamata a ce na gaya musu to duk abin da ake ciki to Allah da cikin hukuncin ubangiji sai a zo a yi a gama sai Allah ya barka wuna gaskiya kuna kama da baban gida sosai kamar kayi kaki ka tofa wallahi ai kin san jini aka ce miki jini in mutum ya haifi yaro dole jinin zaki gada kuma ka gani ni magana auren nan tunda dai aure albarka ake so danginka da kace zaka gayawa wallahi ba wani abu ba zaka ce su kawo ba idan ni ba yarinya ce karan za ce a kawo wani akwatuna ko a kawaye ka gani kawai ni sadakin 1000 na yanka maka in ka bayar 1000 sadaki to ai kauna ce dan albarka ake so gaskiya to Allah ya sa mana albarka yayi kyau kuma na san abin da yake sa ki damuwa ba wani abu bane illa tunanin shi ba don Allah don annabi ki shafa zuciyar ki ruwan sanyi zan turo miki shi ki daina damuwa kin ji Allah ya miki albarka kin ji ka gani haka ba ta dariya yan mata adan gari to baban ladi za mu sha biki kar ki damu zai zo ta mutane mai kullun ta damuna da magana baban la amma Allah ya miki albarka kin ji su bi da suke canja kamanni to mutum ɗaya ne wallahi me kace wallahi ai shi ne uba shi ne dan ni kai hajiya wallahi ina ban gane me kake nufi ina bakin gate ina suna ne suna so wallahi hajiya ma'ana baban nan shi yake saka kasin ba kake nufi mutum ɗaya ne yake canji ya jarire shi kaka kama magana banza fati kaka hada ni fada da sarki na hajiya hajiya in ɗaya rike wallahi kayan da ƙarya kake in kore ka daga gidan nan shekara da shekaru kana mun aiki a gidan nan kayan da in na bincika na ga haka ne ƙarya ne in kore ka yanzu abin da baban da zai mun wulaƙanci kenan shi da numra suka haɗe baki ya cikin nawa a yaudare ni ba shakka wasu suke siya aure mutane su siya aure za su haɗa baki hikimar su wallahi to shi kenan na gode maka Allah ya maka albarka na ji daɗi zan ɗau mataki a kan al'amarin ni aka yi wa siddabar aka yi wa baibai dan sunan shi baibai shi kenan je ka haba ayan sun san wata ba su san wata ba ai ba yarinya ba ce ai ni mahaifiya ce a gare su mutum ɗaya ne yake canza kamanni ai ne ko bai ci tuwa da ni Aisha billahi da su duk wanda yi man kankana ni kuma sai ne masa na itace shekara yana kona wallahi haba ni ce fa manyan arna wallahi sun buga sun bani wallahi ba za su iya ba bare kananan caku kananan yan iska wani maganin su dai bayan dai Zona, Numra ni zaki yaudara? Ni zaki hilata? Ni zaki wulakanta? Ashe ke ba ki da mutunci? Ina matsayin aiki ina.
ni kika mayar mahaukaciya kika mayar da ni mara ilimi ban san me nake ba ki haɗo baki da saurayin ki baballe yana canja kamanni a matsayin babansa ne ashe baballe ne na ji shauƙin sonsa ya shiga zuciyata tukumurin sonsa ya yi katutu a cikin raina na ji duniyar nan ba wanda nake so illa baban baballe ashe ba baban shi bane baballe ne kansa yake ta yaudara ta yake canja kamanni daman dan aljanu ne shi baballe don Allah don annabi ki hakuri ba ka bari kuma na jikin ci sai ya juro iyayensa kuma iyayensa ba nan garin sai ba shi ba dan nan garin bane kuma mun rasa ta wani hanya za ku da shi sa muka yi to shi ba namiji bane in ba dan nan garin bane sai me ko limamin unguwar da yake zaune ituro ba za